da su ni dai kan kada guda Allah wallahi a an Allah da ina da za a rantsar da abba kuma bi izinin Allah ka gane ko ranar da aka rantsar da abba na rantse da Allah abincin gidana ma yana fito da gida rabar Allah wallahi in ban musu Allah da duk wannan noman da ne na rantse da Allah ya rabar da yadda mutum wannan muradi aka rika raba mana martina muranda a banza haka in za a rantsar da abu wallahi haka za a rika rabar da martina wanda bai taba yan martina yanzu ka ganin nan martina wallahi ya asibiti aka rubuta mu da gona da martina ya likita ne ya rubuto mun yace ka ya guda uku da kyar da 11 a wannan mulkin mai gida matarka daga kai asibiti likita ya ce kai da ita duk kuna bukatar ruwa likita ya ce ita za ta ya leda uku ice ko kai kuma ba nace ni kuma ba yace ai kai ka ci uwan leda sai dai kamar ba a ciniki a kantin kwari kenan a mai gida ce a kwari ya dai an faɗa abu ne ya kawai wani abu su mu amma yanzu maganar da ake wallahi a da ya dora na akan hanya mai kyau kuma alhamdulillah duk mutumin da yi maka hanya in kai mabudirci wallahi tun kafin duniya ta watsa sai ka ga ƙaryarka idan haka ali wallahi ko wuta yake wada sai na faɗi na san Allah da za ta zama sanyi yauwa kamar yadda kwankwasiya take amana to ni ma haka dan amana duk mutumin da ya mun rana ina sanadi domin na kai shekara 30 a kwari ina kwarmiya mutane ma mahaukaci suke ɗauka ta domin ni abin da nake kokari in ga na rufa iyali na in ga na rufa kai na asiri to amma wasu a mahaukaci suke ɗauka ta to yin tafi a mahaukacin yauwa yanzu ka san ai kai ka san garin mu wallahi lokacin ka ina da mace akwai sunanta abba dan ta abba yau kuma sunanta Abdullahi kaga yi wacce ya ba sunan Abdullahi ga ba suka rage kowace tana so dan ta yi to amma ni ina wayan abba wallahi aka ce wani ya ci zabe hasala buriyar nake sai a ce wani ya ci zabe wallahi ai kai ka san mai kara to ni kadai ne suka zo suka kewaye gidana dan uban ka abba yazo ya ce ka nace Allah ne zai ce ta wallahi da man gidana kai hanya biyar yi nasara da yanayin gona wallahi rai mutum ji suka bazi mana an bar dai ne an bar dai ne lalabi a kai kasan zami kara a geza saboda mu muna da wani ciyaman wanda yake aiki ba wai bukatar sa iraya mutane ba ta bakin ka akwai wani komedi da kai bace da mutum ya koya ma ya rika kamo ma kifi kana ci saboda gata gare koya ma kamo kifi har yanzu na rike wannan abin to mu ciyaman da aka yi namu na ya karau an gata yara an sai musu mota an kai su maka an gina musu gidaje yanzu suna nan sun zama abin tausayi ba sana'a ba karatu ba aikin yi sai sace-sace wani ya koma bumburutun ya ƙare ya dawo sace-sace ga hinan abin dai ga hinan alalace to mu gwamnatin ka yi sa muke kaunar gwamnatin ka za ka kafa mutum ka nema masa ilimi zuciya ɗaya kuma sannan bayan haka mutum za ka yi masa hanyar har abada yanzu ka garzali Obasanjo naka kaga abokina ne a kwalli tun da Allah ya sa garzali shigo tafiyar ka ga yanzu ya bakwarin mu amma yanzu kai ma fa an fara kuka da kai yanzu ka kullun da sai ka zo kofar shago na kwarai ku a yano na baka buhu da waya amma yanzu ran nan ina ma magana kana wai ka kwashe wai ya kwashe yanzu baya mun magana wai wannan ala'atuwar dan yi ma zu irin zuciya kwankwasa ce ina ta hauka ya zo ya dauke ni yace ya girge ba ku daina haukan nan suna baka 50 100 gara ka zo a bude ma yuti ni ba san me yake ba nake abinci wallahi na ta abinci ne ya ga ita ya girge ba abinci bane yuti wallahi ba san me yuti ba ya sai mun waya ka ganta billahi la ilaha illa Allah ya sai mun wannan ba sani ba ba dan ki iya ba da ba ka ganta
ban taba yin waya ba wallahi Ali ya sai mun wayar nan ka ganta ya yi komin da ita yace ya girgirma yanzu kamar kai kana kwari nace kwaramniya dai kamar kai yanzu kana kwari ba ka da waya nace to ya zan yi to yanzu zamu dora ka akan hanya to yanzu zuciya wallahi wannan zuciyarsa irin ta dan Musa ce duk yan wasan Hausa nan suna gani nake ta hauka ba su dauko ni ba yanzu kuma da suka ga Aliya mai da ni mutum sannan su ma suke kira na nace wallahi ba za ni ba ko ai rarara yana neman ka nace ko ba rarara ba in ma ka mai ne yake neman to haka zuciyar dan Musa take dan Musa ba yi da mugunta Allah ya gani kuma zuciyarsa manzon Allah ya ce a jikin dan adam abu ɗayan ya gyaru komai ya gyaru zuciya ce zuciyar dan Musa ce mai kyau magana ɗaya ga alƙawari dan Musa ya goya mutane amma mutanen da ya goya wasu sun ci amana amma za su ga ƙarshen su domin sai ka ci amana amana za ta ci yawwa kuma manzo Allah ya ce mutum ko zai ci amana ka goya shi ka gama da shi yanzu kamar ni ne da Ali in na ci amana sa wallahi sai Allah ya kama ni to dan Musa alhamdulillah ubangiji Allah ya bayi kasar nan Allah ya bayi Najeriya Allah ya sa muna raya zai riki kasar nan ubangiji Allah ya sa duk mutanen da suke gurin nan Allah ya sa muna raya dan Musa zai riki kasar nan dan yanzu ba mu da wani jagora a Najeriya irin dan Musa shi ne dattijo yanzu wancan dattijan biri yayi ƙarya kai ka ce fa in aka saci ƙuri'a a harbe mutum to kuma yanzu ga Kano me aka yi mana kaga ka kare ta kanka kai ka ce aka saki ƙuri'a a harbe mutum to yanzu ga kai ji ba ya haya kanka wato ya fada kan kuma kuwa kake ji ba wata magana hoton da aka shi inda kacin nan kazani kan mu za kazani ma kazani ina yaro makwarara nake yi ya ga guri kamar ya a bari ba gaje ce kwaram ya billahi kaza Allah dan baran wala rabul dan baran da zo na ji na magana daga ubangiji Allah ƙara ma lafiya yadda kake da ɗaukaka a duniya wallahi ka gode wa Allah tun daga yi mulki suke amma jama'a taka ce mulkin suke amma kai jama'a taka ce duk inda ka je da jar hula ko ma'aikaci ne wallahi ya daga ma kafa don ubansa ko ma'aikaci ne domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan Allah yana son ka wallahi mutane ma sai su so ka amma in Allah baya son ka wallahi mutane ma ga suna gudun ka to shi dan Musa Allah ne yake son sa na ga fa bayan kama akwai aljihu to ai na zuba kuɗi ne bayan gaban ma bayan aljihun ne ai ko ina nan da ka gani aljihu na zuba dala ne to ni dai fata na da dan Musa in yi riki kasan nan ilimi dan ni jahili ne ina je suka masallaka na ce ba zan iya masallaka ba idan na je in na saka a gaba yake Allah a ne ki tafi ki ma na ga musu jahili ne suka ce ka kanka ne ban ma sallah in na je ce Allahu akbar ga ta kaina nake niwa nauyi ke ma ki ta kai baka san me aka ce ba ake wallahi kar kuna na duwana na sallata wani wayar zai kan mutum zai wado daga rijiya daga sama ya wuce rijiya ni wannan iskar kai na ne kai na nake wallahi kai da ilimi wallahi so nake idan dan Musa da kika san nan yi ilimi Allah hoshi ke zaune zai koma gida a yanzu za mu tafi ni yanzu wannan rabu wallahi yanzu kaga gida na an kaje ya kai mun kuka saboda in iska Allah yanzu kan duka wasu rana suna yi ta gida na sai da Allah ni kawai ko wasu minti ne guda 5 a bani in je in gyara katangan nan ina wajen wannan a Kaduna mata ta bugo mun waya ta ce wallahi gidanka ya zai Allah ya ga ya ake mu ai baka ji ne wani komedi ba nace to ni da nake mun kwankwasiya ba wai dan taban komai nake ni dan kowa yake kwankwasiya wallahi dan Allah yake kowa yake kwankwasiya dan Allah muke mun san akwai ranar dinta yi ne suke cewa wani dan jarida dan shege ya buga jarida wai ai kungiyar kwankwasiya ta kasa na ni kuma yana mai da martani na ce ni ba dan Musa nake so ya gina ba mu dan ba kowa ba ba abba gida ba masoyin manzon Allah nake so yawa domin ni kwankwasiya ta da nake ni ba dan ruwa aka yi ne baka ruwa kai wallahi wata iska aka yi kwanakin ba wallahi ina wajen ina da hoto yawa ina jin zaka gani gaskiya ne wallahi ni hisa kawai yanzu to ina cikin wani yanayi ni ko buhun siminti 5 aka ban na mayar mutsiyatan nan su daina yin magana ai ga yana ya kasa mai da katangan nan wallahi Allah saboda wallahi yanzu ka tura wakili garin mu wallahi iyali na ana ganin sa daga wani ko ta ina ko baki
yau ga idan me suka nada Kuma yana can bayan ka san iska saboda ni Ya ce, ni ke yanzu wannan ka san me suka nada ni gidan sarki iskar Kano nake ni wanda za a ban gora rade mutane ran tashi ni ma dai abun gora nan Wai ina suka kai ka ne sarautar? eh Ina suka kai ka sarautar taka? ni ma da wanda nake so a nada ni Wuri aka ba su. wallahi goro ne haka ni ma da za a nada da sarkin gora Kano ya da rade ina sani zan buge mutum sai ya yi wani wani ya tafi Kana birnin Kano ne ko ƙauye suka kai ka? Wai suka kai ka ni ma yake wasa nada ni wajen geza suna da aka samu shi eh ko sha tara. ai sunan da yawa Duk sun sa mai. ko kace sha girgi ko sha ka ko sha ka ko sha shambala ko sha ko sha ta ko sha nu ko sha ko sha ka tura bule ko sha ruka Duk wata sha. duk wata sha ni ne Wanda shi da. amma ban da sheda eh wai abu gida yake to wannan hakorin nawa ne wa ina ce bai fas ne yaro ya so sallar idi da baban sa mota ita baba ga gada sama nake ita a bakin ya girgi ne wannan iya ta bai fas ne Allah kara Kana da kowa fa? masoya dan Musa ubangiji Allah kara masa san annabi Allah kara to Allah kara dakta lafiya Allah ka bai dakta ka sanna